da yawa daga cikin wa'annan malamai ko limamai ina godewa Allah da na samu dama shekara 8 ina gwamna a wannan jiha, na samu dama ne aiki a gwamnatin tarayya. Da yawa wannan mutane na san su, na san asalinsu, na san su kuma tsirararsu akan irin laifuffuka manya-manya waɗanda suka yi wa al'umma wanda ma suke wa Allah. Wannan mutane sun shafa fuskar su toka saboda neman abin duniya, wanda dama tsarin su ya dogara ga neman abin duniya na su je su dauko kwangila a ba su kuɗaɗe, a ba su abubuwa domin su zo su faɗi abubuwa wanda suke na ƙarya na son zuciyarsu. Wannan muna jawo hankalinsu da cewar su ja baya daga cikin harkar siyasa, domin mu ne muke fita a harkar rayuwa, mutane su zage mu da su, mutane shiga rediyo da talabijin da jaridu su zage mu, harkar su soke mu, haka harkar siyasa ta gada, ko mu ma wani lokacin mukan soki waɗansu. Amma babban magana ita ce idan malami ko limami ya tashi na faɗan abubuwa na sukan wani wanda mu muke so, to kar ya yi mamaki mu ma idan muka tashi ko a masallacin nasa ko a gidansa ko akan hanya, in muka yi amfani da daman mu, shi yayi da larabci mu kuma muka duddura masa a shari'a, ko muka sa yaran mu suka ci mutuncinsa, wannan kada ya ce zai yi mamaki, saboda kowa harkarsa yake. Ina jawo hankalinku malamai da cewar ku kula sosai, ina jawo hankalinku da cewar irin wannan mutane ku jawo hankalinsu, domin kada mu yi waɗansu abubuwa wanda za ku ɗauka abin da ne wanda yake ya shafe ku. A'a, in mun tashi wannan wake ɗaiɗai za mu tsuntsunce, domin muna ganin wasu suna yin abubuwa wanda yake na rashin mutunci. Da yawa daga cikinsu za ka ga sun sa wani suma ta ƙarya a fuskarsu, kuma wannan suma da suka sa mun san ta ƙarya ce, to mu mutum ko saura zai sa a fuskarsa, to ina tabbatar muku da cewar in ya taba mu za mu taba shi a harka ta siyasa, domin ya tsallaka layi ya shigo. Wasu daga ciki za ka gani suna yawo makaryata da waɗansu wanduna sun ɗaga wando sama, to mutum ko ɗan tofu zai sa yawo da shi a jihar Kano, ina son tabbatar muku da cewar mu in ya taba mu sai mun taba shi. Kai ba ɗan tofu ba, ko bante ko kwaroro mutum zai yawo da shi a jihar Kano ko a ƙasar nan akan da sunan addini, to wannan ba za mu sassauta masa ba. Kuna nan a garin nan a cikin wa'annan mutane wa'anda da suke ta sukan mu, aka waye gari a jihar Kano aka kama su da manya-manyan laifuffuka. Muna sane da wasu daga cikinsu wanda aka waye gari suka je suka musulantar da waɗansu inyamurai, kamun ka ankara sun kama neman su, an kai matsayin da aka waye gari su kansu inyamuran nan suke mamakin wannan wani irin addini ne da ike za a zo a irin wannan kuma a zo ana neman su. Daga baya asiri ya tonu, to irin wannan mutane suna nan babu iyaka. Akwai a cikinsu wa'anda suka yi kokarin su kwacewa bayan Allah makarantar da suka gina, wasu suke kokarin su kwace makarantu da masallaci da ƙasa inda suke a wannan gurare na al'umma ne na jihar Kano. Duk irin wannan abubuwa duka mun san su, musamman kuma a wancan lokacin da muka zo lokacin mu na fari, mun gan su tsirara, mun ɗauki motoci mun ba su na aiki, sun tafi sun kwace sun sayar da su, mun ba su kuɗaɗe wanda za su je su yi aiki, sun tafi sun je sun zuba a cikin aljihunsu. Wannan mutane ina son jawo hankalinsu da cewa su kiyayi shiga cikin rediyo suna faɗan abubuwa waɗanda suke na ɓata mu da muke takara a cikin jam'iyyar PDP a jihar nan ko a ƙasar nan. Kuma kowa imana ko shakka babu za mu ɗauki mataki na tabbatar da cewar mun ci mutuncin al'ada waje a wannan jiha ko ma a ƙasa gabaki ɗaya. Saboda haka nake jawo hankalinku algafata malam da cewar ku tsaya a matsayinku na mu girmama ku. Za ku yi ta abubuwa wanda kuke ganin na burgewa, to ko shakka babu in kuka shigo harkar siyasa to akwai farashi, akwai mataki da za mu ɗauka, wanda da yake zaton ina neman aiki zai zo ya hana ni samu, shi kuma yana limanci yana wani zazzara ido na ƙarya, kuma shine babban hedikwatar laifi a jihar nan da ma ƙasar nan gabaki daya, to wannan mutum ya ci ƙarya, domin muna nan muna aikin mu, shi ma ina nasa. In ya bata mana namu ko shakka babu za mu ɗauki matakin bata masa, domin wannan shine daidai mu a tsarin harkar siyasa. Saboda haka ina godiya a gare ku, musamman kuma ku ci gaba da kokari, ku ci gaba da ilmantar da 'ya'yanmu da jikokinmu, ku ci gaba da huɗuba ta kirki ta haɗa kan ƙasa, ta neman kawo zaman lafiya da yin addu'a a yi zaɓe lafiya a gama lafiya. Amma ɗauko ɗan takara wannan na ɗan siyasa ne, ba na wanda zai zo a masallaci. Ina so ku gaya wa nan malamai idan suka ci gaba da shiga cikin shingenmu, ko shakka babu za mu ɗauki tsauraran matakai a kansu, ko muna kira da almajiransu in suna da su, da waɗanda suke sauraron su, da su ma su sa baki su fita daga cikin wannan tsari namu. Idan ba haka ba,
ni ma ina da mambari a jihar Kano na siyasa da nake hawa lokaci ko shakka babu zan hau mumbarin namu na siyasa mu kirawo sunayensu mu faɗa wa duniya irin laifuffukan da ni na sani da wanda watakila ma al'umma suka sani da wanda basu sani ba, domin wannan shine ya dace da su, kuma ya kamata irin wannan mutane dama mu fito da su fili duniya ta san su ta yadda suke diya yadda suka sake shiga irin wannan abubuwa suka faɗi magana ta ƙarya a kanmu, mutane su san ƙarya suke yi. Jama'a assalamu alaikum. To fa mai sauraro da zarar dai sako ya isa, duba da lokaci duka kuma a nan shirin abba gida abba na wannan rana zai disa aya a madadin gidauniyar Kwankwasiya ta duniya wadda ita ce take daukar nauyin kawo muku shirin, sai kuma Sunusi Siraja Kwankwaso da yake faɗi tashi dan ganin shirin ya zo gare ku. Muzambil Ibrahim ya kasai shine shugaban shirye-shirye na siyasa na Dalafiyar Muryar Zamani. Abba Haruna Idris ni ne na shirya kuma na gabatar, nake cewa wassalamu alaikum. Dollar FM 88.5.